Mala lafiya? Wani taimako na zo nema a wurin ki. Amma dan Allah karkice min haa. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani domin in dinga jin wannan kyakkyawar murya da take fitowa daga wannan tausasin labban naki. Amma mallan kana son rayuwarka? Zai fi maka sauki ka rabu da ni. Me yasa? Bana so ka sa rayuwarka a cikin hadari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu mutane ne suke ta bibiyata duk inda zan je. Duwaye. Kake dalilin bibiyar ka kake mata? Zara mun kammala aikin. To, kai kuma daga wace duniya? Duniyar soyayya. Duniyar furanni. Duniyar da aka gina ta domin ki. Ka taba ganin kyakkyawar mace kamata namiji ɗaya yana binta? Kai shikenan kai a rayuwarka ba ka iya gane matan aure? To kama ne da su matan balle a gane? Matan aure da fi'ar su tafiyar su kai har ta sa kayan siya babban tare da ƴan mata. Idan ka ga mata aure a ababuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan mata aure ce ba kowa ba. Ba abin da zai canza daga duk yadda ka ce. Boyayyen sirri.